A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiyata ga Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan lokaci. Ina kuma miƙa godiyata ga dukkanin al'umman jihar Bauchi, maza da mata, yara da dattijai, da soyayya da aka nuna muna a cikin wannan lokaci kuma tun kafin nan. A lungu da saƙo ina sane da irin ƙoƙari da jajircewa da al'umman jihar Bauchi suka yi, da yara da matasa da 'yan siyasa da waɗanda ma ba sa cikin harkar siyasa. An nuna mun so da ƙauna wanda ya taɓa ni har cikin zuciyana. Ina godiya, ina kuma fata Allah Ubangiji ya ci gaba shiga al'amarinmu gabaki ɗayanmu a jihar Bauchi ya haɗa kayukanmu. Yanzu Allah ya kawo mu wani yanayi. Lokacin an kawo gaba na siyasa na takarkari na neman wannan mukami ko wannan mukami. A kowane lokaci ni aniya na menene zan yi in taimaka wa al'ummata, ƙasata, ko ɓangaren jihar Najeriya mu, ɓangaren nan da muke ciki, ko kuma jihar mu, ko a ina nake, abin da nake faɗi tashi kullum me zan kawo ci gaba al'ummata. To a wannan lokaci da aka zo na neman takarkaru wannan mukami, wannan kujera ko wannan kujera, na yi tunani, na yi tattaunawa, na nemi shawarwari a manya da matasa da ƙanana. Hakika al'umman jihar Bauchi sun nuna mun so kuma sun buƙaci in zo in nemi gwamna a jihar Bauchi in shekara na 2027 ya zo. A wannan lokaci kuma ƙasarmu Najeriya tana buƙatar gudumawa da zan mata. Sannan ɓangarenmu a nan Najeriya, ɓangaren arewacin Najeriya ma akwai buƙatar wasu taimako da za mu iya yi domin a gina ta ba kawai jihata ba. To a wannan lokaci dole sai mutum ya yi tsab da tunanin shi, ya kuma roƙi Allah ya ba shi iko ya yi zaɓi abin da zai fi taimakawa al'umma, ko jiha ce, ko ƙasar ce, ko ɓangaren ƙasar ne. To a daidai wannan lokaci hakika duk nauyi, duk so da nake wa al'umma na jihar Bauchi, akwai dama da zan ci gaba da tallafa wa ƙasar mu har da jihar Bauchi, kuma fiye ma da abin da watakila zan iya yi idan ma ina wannan kujeran da suke tsammani cewa zan yi. To wannan shi yasa na ce to in fito in yi bayani wa magoya baya wa al'umma cewa wannan takara na gwamna na shekarar 2027 zai matuƙar wahala in yi shi, kuma ina ba da tabbaci wa al'umma cewa masoyana da kuma al'ummar jihar Bauchi ba za a yi nadaman wannan soyayya da aka nuna mun ba dan wannan lokaci. Ina ba da tabbaci cewa duk abubuwa da ake yi na kiran al'umma ko aiki wa matasa wadda ba su da hali, ba su da galihu, ko tallafawa mata masu juna biyu wajen haihuwa, ko masu ciwo-ciwoce da suke zuwa asibitocinmu, ko asibitocin shaka tafi, ko ma'aikatan lafiya, duk inda na samu dama in tallafa zan ci gaba da yi, sai ma abin da ya fi abin da na yi a baya. Saboda haka babu abin da zai canja. Waɗanda kuma suka nuna mun so muka yi tafiya tare da su na wannan lokaci, za mu ci gaba da wannan kyakkyawan alaƙa tsakaninmu. Muna da 'yan takarkaru daban-daban a jihar Bauchi. Akwai masu neman mukamin gwamna, akwai mukamin sanata, akwai wanda suke mukamin 'yan majalisar tarayya da kuma 'yan majalisar jihohi. To lokaci zai zo ina tsaye kuma zan yi tsayen daka a samu 'yan takarkaru masu ƙarfi, masu kuma wanda suke sa al'umma ne a gabansu, ba kawai bukatunsu na kawukansu ba, waɗanda za su taimaka ma al'ummanmu ta ci gaba, ba waɗanda za su ɗauki shinkafa ko samobita su raba wa mutane gobe kuma su manta da al'umma ba. Za mu tantance idan aka zo primaries. Insha Allahu mu yi iyakacin ƙoƙarinmu da taimakonmu da muke kan kujera da waɗanda ku kuke siyasa da al'umma 'yan jam'iyyar APC, mu tsaya mu samu mutanen kirki su shiga siyasan, su shiga takara na jihar Bauchin, domin muna da mutanen kirki. Idan Allah Ubangiji ya sa muka gama wannan na primaries,
al'ummar jihar Bauchi kuma za mu zo mu tunkare ta da malaman addini, da sarakunanmu, da 'yan kasuwa, da dukkan al'umma, da matasa da mata, mu roƙi alfarmanta domin jam'iyyar APC ta yi nasara a ƙasa, a jiha kuma ta yi nasara a sama. Wannan shi ne mafita. Idan aka samu jam'iyyar APC ta yi ci a ƙasa, amma a jihar Bauchi wata jam'iyya ce ƙarama ta ci, to za a samu akasu, domin alherin da zai zo jihar Bauchi ba zai zo sosai ba. Saboda haka za mu zo mai alfarman al'umman jihar Bauchi, haɗa kayan al'umma, mutane su san cewa mutum ɗaya ne zai yi kowane mukami a cikin jam'iyyar APC, haka kuma abin zaɓe. Sannan a haɗa kan al'umma, mu rarrashi juna. Idan har zan daure akan nawa buƙatan kawai, to ina ga duk wanda aka ce shi ma ya haƙuri, ba lalle ba ne ya zamanto yana da dama da sai ya yi zuciya don da ya raba wasu abubuwa ko ya yi wasu hidimomi. To sai mu ce a yi haƙuri, a zauna tare, in tsaya maɗaurin ki ɗaya. Idan muka haɗa kanmu muka ci, APC ta ci daga gwamna har ƙasa, har ɗan majalisar jiha, har sanatoci, har ɗan majalisar tarayya, kuma muka ci wa mai girma shugaban ƙasa Tinubu zaɓe a jihar Bauchi, ina muku tabbaci jihar Bauchi za ta samu matuƙan martaba a ƙasan ma gabaki ɗaya. Kuma duk wani alheri da za a iya kawo a jihar Bauchi, zan tsaya tsayin daka da sauran mukarraban da za a zaɓa, mu tabbatar da mun ciyar da jihar mu gaba. Da ƙarshe, Allah Ubangiji shi ne yake ba da mulki a wanda ya so a lokacin da ya so. Idan Allah ya baka, babu wanda zai iya hana ka. Idan kuma bai baka ba, ba wanda zai iya baka. Ƙarya da ƙarfi da nuku-nuku da dabaru, duk wannan ba shi ne sa na mulki na gaskiya ba, sai dai kuma sa ne na mulki idan mutum ya bukata ta hanyar shaidan ko kuma wani bukata nashi na kanshi. Matasan jihar Bauchi, kada a muku huɗuba na tashin hankali. Ku zauna lafiya da tsakaninku da 'yan uwanku da al'ummanku. Kada wani zai ba ku ƙwaya ko ya ba ku gora ko ya ba ku wuƙaƙe, ku zo ku ta ciwo kanku juna a kan 'yan siyasa. Kada wani zo ya yaudare ku, ya ba ku gadin posta, bayan kuma shi idan ya samu wasu abubuwa zai zo ya yi. Matasan jihar Bauchi, ku tashi, ku yi natsu a wannan lokaci. Ku natsu, mu samu shugabanci da zai gina mana ku, don ku ne manyan gobe. Ku ne manyan yau. Wasu ku za ku yi takarkaru na majalisar jiha, wasu za su yi na tarayya, wasu ma hasarta za su yi, wasu ma za su iya neman fiye da haka. To matasan jihar Bauchi, ina muku kira da ku yi hankalinku tsaf. Jam'iyyar APC nan ne gida, APC ita ce a jihar Bauchi. Saboda kada mu ɓarar a jam'iyyar APC a wannan karo, amma kada ku bari wasu tsiraru su yi amfani da kuɗi ko da ƙwaya ko da wasu abubuwa suka ko tashin hankali. A zauna lafiya. Mata, ƙannenmu, iyayenmu da matayenmu, to a fito in lokacin zaɓe ya yi, ko primaries ko babban zaɓe, a goya wa jam'iyyar APC baya, domin a cikin shekara 3 kawai abinda wannan jam'iyyar tamu ta APC da gwamnatin tarayya da muke ta yi, za a fi shekara 8 ko ma fiye da haka ba a yi waɗannan abubuwa ba. Wannan kuma somin taɓi ne. Idan muka mara wa jam'iyyar APC baya, insha Allahu za ku ga gwamnati za ta kawo ci gaba. Saboda haka ina kira ga mata, kuma ku natsu, kar ku bari a kawar da hankali a lokaci ɗaya na 'yan ba na iya su zo su lalata mana jiha, su kawo abubuwan da ba zai taimaki al'ummarmu ba. Ina kira gare ku, kuma ina tsaye insha Allahu duk abin da za mu iya a nan inda nake da kuma a jihar mu ta Bauchi, zan yi da tare da mutanen kirki da Allah Ubangiji ya haɗa mu da su. A cikin 'yan takarkarunmu akwai na kirki wanda insha Allahu za su yi nasara a wannan firamare, kuma za mu zo mu roƙi alfarmanku, domin gabaki ɗayan mu tsintsiya mu ɗauki nake ɗaya ne. Abin da nake yi ba ina yi bane don buƙatan kaina. Duk abin da nake yi ba wai ina yi bane domin tsammanin siyasa, a'a, suna yi ne tsakanina da Allah, domin in taimaka wa al'umma na, in taimaka muku, in taimaka wa marasa ƙarfi da mata da yara
da al'umman jihar Bauchi, kuma zan ci gaba da wannan a kowane mataki da samu kaina. Saboda haka ina ba da haƙuri, ina ƙara jinjinawa, ina kuma ƙarfin gwiwa a wannan lokaci da a ci gaba tsayawa mu yi amfani da hankalinmu da aka sani a siyasar jihar Bauchi. In muka fito da 'yan takarkaru masu kyau, za mu zo mu nemi alfarma, kuma jama'an Bauchi za su zaɓa. In Allah ya ci gaba da shiga al'amarin mu, za mu samu nasara, kyakkyawan nasara a jihar Bauchi, ko ba za mu yi nadaman wannan abu in Allah ya yarda. Alhamdulillahi, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri.